Muna murna da auren Atiku da Nafisa, sai ku yi amana. farko za na sa Allah masoyin nan da ya yi falala, salati gun Rasulallah har 'yan gidan sanurallah, sahabai za na sa Allah wanda suka so abin sona. Tsakani kara soyayya da zai sanya ku yi amana. Akan haka sai kiyo sa'a, zaman sunna banda bara'a, zaman aure ku yi amana. Ɗabi'ar gaskiya na ce, akan haka lalle kun dace, sigar kawaye ki daure sai ki rike zance.
masu gidajen angonsa Abdullahi Guga yana murna Sambo direba na gaida ka Alijali gaisuwa a gare ka Gani Bello Momo yaran manya na yi murna wurin soyayya rawa murja da aina usna murna Hamida da Ikramu na murna Salima ita ma har Rukayya murna Basira har da Aisha na murna Walira har da Amina suna murna Fauziya ita ma ta yi murna Shamsiya ta yi murna ga aure Zainabu ta yi murna da Zulaiya hatu Maryam ita ma ta yi murnar aure Bello Momo ke gaida ku a waƙar aure na soyayya sanya ku liman da murtala murna da Saminu na murna Faruku da Nafi'u na murna Nasiru yayi murnar aure bana mantawa da kannan amarya Usmanu Laba yayi murna Aisha Indo tana murna Sara ta yi murnar aure Yasinu na ta yi murna Khadija Kano ta yi murna aure na Nafisa da Atiku Ango Ibrahim murna Sulaiman da Usman minista Zubaida da Shafa'atu murna Maryam Tambuwal ta yi murna Sallama ita ma ta yi murna Aisha da Baki ta yi murna aure na soyayya da san juna